Masu sauraro Nabila Muktar Uba ke fatan an waye gari lafiya wannan safiya ta Lahadi. A cikin shirin za ku ji cewa ana gudanar da taron addu'o'i a majami'u domin tunawa da Yarima Philip mijin sarauniyar Ingila da ya mutu ranar Juma'a. 'Yan jam'iyya mai mulki a Jamus za su yi wani taro yayin da ake matsa lamba kan ɗan takarar da zai zama sabon shugaban gwamnatin ƙasar. Yau al'ummar Chadi da jamhuriyar Benin ke fita rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a a zaɓukan shugaban ƙasa. A Najeriya an ɗage gudanar da babban taron jam'iyyar adawa ta PDP na yankin arewa maso yammacin ƙasar bayan wani yamutsi da wasu 'yan jam'iyyar ke cewa alamun nasara ne. Duk abin da yake da kyau dole ne sai an yi jayayya. Wannan yana nuna cewa a shekara na 2023 PDP za ta kori jam'iyyar APC a mulki, a samu tsaro da ci gaba mai ɗaurewa da samun ma matasa aiki. Muna kuma tafa da filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto labaran duniya. Mutuwar Yarima Philip kuma Duke na Edinburgh ranar Juma'a ta sa yin addu'o'i domin tunawa da shi a majami'u da ke faɗin duniya. A Sydney, Prime Minister Australia ya halarci wani taron addu'o'i da aka yi wa Yarima Philip da sarauniya Elizabeth. Shugaban ɗariƙar Anglican ta duniya, Reverend Justin Welby, zai jagoranci addu'o'in da za a gudanar nan gaba a yau. Ana kuma sa ran shi ne zai jagoranci jana'izar Yarima Philip a ƙarshen makon gobe a fadar Windsor. A Jamus, shugabannin jam'iyyar CDU ta Angela Merkel za su gana a birnin Berlin a yau yayin da ake ci gaba da matsa lamba kan zaɓar ɗan takarar da zai nemi mukamin shugaban gwamnatin ƙasar. Shugaban jam'iyyar CDU Armin Laschet da Markus Söder su ne manyan 'yan takarar da za su tsaya a zaben watan Satumbar. Shugaban jam'iyyar da ya hau kan mukamin a watan Janairu na ta shan kiraye-kirayen ya janye wa Mr. Söder. Ana zargin 'yan siyasa a ƙasar ta Jamus da yin sakaci wajen tafiyar da annobar corona, yayin da ake ta samun karuwar mutanen da ke kamuwa da cutar a ƙasar. Daya daga cikin shugabannin da suka fi daɗewa kan karagar mulki shi ake sa ran zai ci zaɓe a wa'adi na 6 yayin da masu zaɓe ke zaben shugaban ƙasa a Chadi yau. Ana zargin shugaba Idris Deby, wanda ya kwace mulki a wani juyin mulki da aka yi a 1990, da musgunawa 'yan adawa gabanin zaben. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi bayani kan wani zalunci da aka yi wa 'yan hamayya da masu zanga-zanga. Ƙungiyar ta ce an yi amfani da ƙarfi a zanga-zangar ta haƙƙin jinin gwamnati da aka yi a baya-bayan nan. Four opposition leaders, including Saleh Kebzabo, the runner-up in the 2016. A cewar wakilin BBC, shugabannin adawa hudu ciki har da Saleh Kebzabo, wanda ya zo na biyu a zaben shugaban ƙasa a 2016, sun janye daga takarar saboda zargin hare-haren sojoji. Sun kuma nemi magoya bayansu su kauracewa zaben kuma su yi zanga-zanga. Ta kuna shi labaran duniyar ne daga sashen Hausa na BBC. An buɗe rumfunan zaɓe a Benin domin jama'ar ƙasar su kaɗa ƙuri'a a zaben shugaban ƙasa. Shugaba mai ci Patrice Talon shine ake sa ran zai lashe zaben a wa'adi na biyu. Masu suka na zargin sa da yin maguɗi a zaben ta hanyar dakatar da manyan masu gogawa da shi tsayawa takara. There have been protests in the days leading up to the poll. 2 people were killed when soldiers... Wakiliyar BBC ta ce an yi ta zanga-zanga gabanin ranar zaben, an kashe mutum 2 a lokacin da sojoji suka tarwatsa masu zanga-zanga a birnin Save. Masu ikirarin jihadi sun kai hari garin Damasak da ke arewa maso gabashin Najeriya kusa da kan iyaka da Nijar. Rahotanni na cewa maharan 'yan kungiyar ISWAP sun kutsa tare da kwashe kayayyaki a ofisoshi da rumbunan ajiye kaya mallakin kungiyoyin bada agaji tare da cinna musu wuta. Dakarun Najeriya na yakar masu ikirarin jihadin ta sama. Mazauna garin dai na tserewa zuwa jamhuriyar Nijar domin samun mafaka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a shimfiɗar shirin da kuma labaran duniya, masu kada ƙuri'a sama da miliyan 7 za su je rumfunan zaɓe a Chadi a zaben shugaban ƙasa da za a yi yau Lahadi, da ake ganin zai ba Idris Deby Itno da ya shafe shekara 30 akan karagar mulki wa'adi na 6 bayan da aka tura fitattun abokan hamayya da za su fafata da shi gefe.
David na ɗan takarar da ke gaba-gaba a zaben da yawan masu kalubalantarsa ya ragu daga 16 zuwa 6 bayan da aka hana su tsayawa takara ko suka janye. Ga fasarar rahoton Guy Bodolo daga Yawunde. Kamar yadda kalandar zaɓe ta shimfiɗa, a jiya Asabar ne sojoji suka yi zaɓe. Yayin da yake fuskantar 'yan takara ba tare da wani nauyin siyasa ba, Idris Deby, wanda mutum ne mai ƙarfin faɗa a ji a ƙasar, kuma kasancewarsa abokin ƙasashen yamma a yakin da ake da 'yan ta'adda a yankin Sahel, za a iya cewa yana kan hanyarsa ta samun wa'adi na 6 akan karagar mulki. Sai dai jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin farar hula sun shafe watanni suna kiran zanga-zanga don neman mika mulki cikin kwanciyar hankali da lumana. Amma an hana su yin zanga-zangar, kuma an tarwatsa duk wani gangamin jama'a ta hanyar amfani da ƙarfi, yayin da 'yan sanda da sojoji sun yi wa helkwatar jam'iyyun siyasa da gidajen shugabanninsu ƙawanya. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International da sakatare general na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres na cikin waɗanda suka yi Allah wadai da matakin. Sai dai duk da cewa Chadi ƙasa ce mai arzikin man fetur, amma ita ce ta 187 a jerin ƙasashen duniya 189 masu ci gaban rayuwar ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya. A shekarar 2018 kashi 42 na yawan al'ummar ƙasar na rayuwa cikin baƙin talauci a cewar Bankin Duniya. Jadawalin zaɓe ya nuna cewa za a sanar da sakamakon zaben yankuna a ranar 25 ga watan da muke ciki, yayin da za a fitar da sakamakon ƙarshe a ranar 15 ga watan Mayu. Raliya Zubairu da fasarar rahoton Guy Bodolo. To game da batun zaben na Chadi na tattauna da Ahmad Muhammad, wani mazaunan ƙasar, kuma ga ƙarin bayanin da ya yi. Kamar yadda kuka sani, yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da gudanar da zaɓen kamar yadda aka sani. To insha Allah ta'ala dai duk kowa yanzu haka ya shirya tsaf, domin idan an ka gama kawo akawunan zaɓen, to insha Allah kowa yana shirye da cewa zai jefa kuri'arsa. Insha Allah ta'ala zai zaɓi abun da zai zaɓa insha Allah ta'ala. Da alamar cewa jama'a za su fito kaɗa ƙuri'a? Insha Allah ta'ala, kamar yadda aka sani cewa a nan ƙasar Chadi kusan zance miki kamar al'umman masu jefa wannan kuri'un mutane ne waɗanda sun kasu kaman kashi 2 ko kashi 3 haka, ko mutanen da suke kaman goyon bayan wannan jam'iyya mai ci yanzu MPS su a shirye suke kuma su jefa kuri'unsu. Akwai wasu al'umma da suke su kuma ba yadda suka iya abin, wato ya kama su dole ne ko sun jefa kuri'a ko ba su jefa ba, a nasu tunanin cewa ita wannan jam'iyyar ta MPS za ta yi lashe zabe. Akwai kuma waɗanda suke su in adawa ne, waɗanda suka amshi kiran da in adawa suke cewa ka a fito a jefa wannan zaɓe, domin suna gani kamar yadda aka saba a da yanzu ma haka za a yi, ko da an jefa kuri'a ko ba su jefa ba, ita wannan jami'a ta MPS ita ce za ta lashe wannan zaɓen. Saboda haka suke gani cewa kan ma su fito su yi wahala saboda su tsaya dogon layi kuma su jefa kuri'a, kuma a ƙarshen dai ita jami'a ita ce za ta lashe. Kamar haka dai abun yanzu yake faruwa a nan wannan ƙasar tamu ta Chadi. To wane yanayi ake ciki game da zaben a yankin da kuke? To yanayin dai kusan in ce miki kamar nan musamman ma na yankin arewar ƙasar, inda ake kira cewa yankin Hajar Lamis din nan, kusan ce miki mutane suna cikin annashuwa domin jira insha Allah su jefa ƙuri'unsu, kasancewar duk kusan al'umman da suke a wannan yankin su al'umma ce wadda take goyon bayan ita jam'iyya mai ci MPS, kasancewa kuma yankin akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai kuma sauran ƙabilun. Kusan su duk shekaru ko kuma duk zaɓen da ake a wannan shekarun da ake yi, su suna goyon bayan MPS din, wannan jam'iyya wadda take mai mulki a yanzu. To akwai fargaba da al'umma ke da shi game da wannan zaɓe? Al'umma dai kusan in ce miki a nan musamman na yankin arewar ƙasar Chadi, kin san yankin wanda ya yi iyaka da Najeriya, to su babban fargaban da suke ji shine kaman matsalar tsaro da yake yankin shi ma ya ɗanɗani ko da ɓangaren kama aikace na ta'addanci in Boko Haram. A iyakana su tunani idan aka kare musu abun na aka tabbatar musu da tsaro, to su ko an gama musu komai da komai, shine kawai matsalar wannan yanki. To wani irin tanadi hukumomi suka yi wajen tabbatar da tsaro yayin wannan zaɓe? A nan ɗin dai
muna gani akwai jami'an tsaro da gwamnati ta kawo wadda za su iya kare al'umma, kuma akwai in sa kai masu suna shirye tsaf domin za su tsaya su fake mutane su gudanar da wannan zaɓe. Adam Muhammad wani mazaunan kasar Chadi. To a Najeriya ma batun siyasa ne inda aka ɗage gudanar da babban taron jam'iyyar adawa ta PDP na yankin arewa maso yammacin kasar da ya kamata ya gudana jiya a jihar Kaduna. Ɗage wannan taro na zuwa ne bayan wani yamutsi da ya barke daidai lokacin da aka soma kaɗa ƙuri'a. Wannan yanki dai ya kunshi jihohi 7 da suka hada da Jigawa da Kano da Kaduna da Katsina da Kebbi da Sokoto da Zamfara. Aliyu Bello mai kosa shine shugaban matasan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu. An gama tantance masu zaɓe jiya, sai waɗansu magoya bayan wani ɗan takara suna ganin za su faɗi warwara ba za su samu nasara ba, sai suka zo suka tada zaɓe, suka faffata kwati da kuma takardun zaɓe suka yayyaga. A dalilin haka shugabannin shiyar arewa maso yamma suka ba su masu zaɓe hakuri, take koya koma gida za su ƙara neman mu nan gaba, mu masu zaɓe. Wannan na nufin cewa kenan an ɗage wannan zaɓe sai nan gaba? An ɗage zaɓe sai nan gaba, za su gaya mana a lokacin da za a sa. A lokacin da ake gani babbar jam'iyya adawa ta PDP a Najeriya, ana shirye-shiryen gudanar da zaɓe nan da 'yan shekaru, kuma gashi kamar ga dukkan alamu babu haɗin kai a cikin jam'iyyar. Da abin da kaga ana jayayya ko ana samun rashin fahimta a kai, akwai alama abin nan yana da kyau, akwai alama abin nan mutane suna son shi. Sabida haka 'yan Najeriya su yi haƙuri, jam'iyyar PDP insha Allah tana shirye-shiryen da za ta dawo a mulki shekara ta 2023 domin da kawo tsaro da aiki ga matasa, gyara tattalin arzikin Najeriya. Amma wasu za su cewa da wannan salo na rashin haɗin kai ana faɗace-faɗace wajen taron jam'iyya, kuna gani za ku yi nasara? Ta yi nasara, kasan siyasa ta gaji wannan irin samun saɓani. In kai kuna bibiya abin da yake faruwa, mu wannan ɗan saɓani aka samu. Wani matakan za aka ɗauka game da wannan taro a ƙarshe? Matakan da aka ɗauka shine shugabanni bayan an tada taron, kuma an san waye ya tada taron. Ni ɗan Kaduna ne, amma ba wani ɗan jihar Kaduna da aka gani wanda suka zo suka faffata a fatina. An san wanda ya tada taro, sun je sun zauna sun fitar da cewa dole ne za a ƙara yin zaɓen. Ana shirye-shiryen wanda ya tada taron nan za a ladabtar da shi kamar yadda kundin tsarin jam'iyya ya tanada. Shine abin da suka tsaya. Sannan suna jira za su tura ma, akwai kwamiti da suka zo wanda suka tsara zaɓe, za su tura ma su shugabanni na ƙasa domin su ladabtar da 'ya'yan jam'iyyar da suka tara tarzoma a wannan babban taro namu na wannan shiya. Zuwa yanzu akwai wata rana da aka sa wadda za a sake gudanar da wannan taro? A'a, babu wata rana da aka sa. Gobe ranar Monday za su je suka yi da su zuwa ga uwar jam'iyya ta ƙasa. Ita kuma ita ce za ta ke da hurumin da za ta sanar da lokacin da za a ƙara yin sabon zaɓe. Aliyu Bello mai kusa shugaban matasan jam'iyyar PDP a jihar Kaduna. To yanzu karfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 17 agogon GMT da Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com har ma ku karanta labarai da dumudumin su. To tun farkon shirin kun ji cewa yau al'umma a Chadi da jamhuriyar Benin ke zuwa rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a a zaɓukan shugaban ƙasa. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Ahmad Abba Abdullahi. Taɓa kiɗi taɓa karatu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani filin na taɓa kiɗi taɓa karatu. A wannan makon ina tare ne da Sani Ma'azu Kacako. Sani, barka da zuwa wannan fili. Barka ka dai Malam Ahmad. To Sani, kasan dai a nan Ingila ko Birtaniya baki daya ana ci gaba da alhini na rasuwar Yarima Philip ko? Haka. Wato mijin sarauniya Elizabeth. Kwarai da gaske, wanda ya rasu ranar Juma'an nan da ta wuce, wato 9 ga watan Afrilu kenan ko?
yana da shekaru 99 a duniya. 99 wannan ya sha miya da yawa. Kwarai da gaske ana cewa ma watanni 2 suka rage da ya cika shekara 100. To kaga kwana ya ce an sha miya da yawa. Sosai. Sha miya to kasan shi Yarima Philip haka. Ɗaya daga cikin irin maganganun da ake game da shi ake tunawa da shi shine ya yi ƙaurin suna wajen wato wasu irin mutanen da ake cewa kamar ganga ba rufi. Wato katobara. Yana katobara sosai wajen maganganu don lokaci in ya je wuri aka ce zai jawabi ko ma yana hira da mutane sai kaga wasu na dan dafa kai suna cewa Allah ya sa kada ya buɗe baki ya kwaba wata maganar. Shi ko gaban shi gadi ba ruwan shi yake. Kwarai kuwa. Da mutane da yawa da nakan yi magana da su suna faɗa haka. Kwarai da gaske za ka ga yan jaridu ma duk inda ya je sai kaga ana biye da shi a jikila ko zai wasu maganganu samu babban labari. Idan na san kama akwai wani lokaci can da aka yi ta maganganu ana cewa ya taba katobar cewa matan Birtaniya ba su iya girki ba. Wannan abun ya sa mata da yawa suka yi. Kwarai da gaske sarauniyar ma gaba daya. Shi ne uwar Birtaniya gaba daya. Sosai. Akwai kuma lokacin da yake ma wato 'yan kasar China haka yana magana cewa wai in dai abu mai kafa 4 ne wadda ba kujera ba kuma yana da fiffike kuma yana tashi kuma ba jirgin sama ba ne kuma in har abu ne da ke kamar ninkaya a cikin teku kuma ba irin wannan jirgin bane da ake kira submarine mai tafiya a ƙarƙashin teku. To yana magana cewa su fa 'yan ƙasar China za su ci wannan abu. Wato kuma a gaban su yake faɗar magana. Lokacin ya je buɗe wani taro ne irin na ƙungiya haka ta tattalin namun dawa. Haka. Ko to shine yake kamar shagube ga in akwai irin waɗannan mutane wato watakila ba za su rika tattalin namun na dawan ko na ruwa ba. To kaga shi ya je kare rayuwar namun daji. Ko ya caɓa magana ba. Ya caɓa musu. Ka san game da 'yan China kuma akwai lokacin da ya je can kasar sai aka tara mai irin ɗaliban Birtaniya ya musu jawabi irin ga babban bako ya zo daga ƙasar ku. Lallai. Shi ne sai yake magana cewa to ku yi sauri ku gama karatu ku koma gida in ba haka ba ku ci gaba da zama a ƙasar nan. To sai idanunku sun koma 'yan matsil-matsil. Wai irin da ake cewa kamar yana cewa za su samu slit eyes ka san irin idanun can za ka ga yankin za ka ga idanun su kanana kwarai da gaske. Shi ba ruwan shi duk maganganun da ya ga dama sai ya yi su kawai gaban shi gadi. Akwai lokacin da ake ba da labarin ya je yankin Scotland a nan. Shi ma. To sai ya haɗu da wani mutum yake cewa me sana'a ka sai ya ce aini ina koyar da tukin mota ne. Irin yana bi kasan manyan mutane suka je wuri akan tara mutane suna gaggaisawa da su. Ana gaggaisawa. To da ya zo wajen wannan sai suka gaisa sai ce yake cewa kai me sana'a ka sai ce ani instructor ne mai koyar da mutane tukin mota sai ce tab lalle kana da babban aiki ce da mutanen yankin nan na Scotland suke kasurguman mashaya ya ake kake iya samun haka koya musu tuki ba tare da sun rika yin karo da motar ba. Wannan abu ya bakanta ma 'yan Scotland rai. Kuma shi ma gashi shi ma mai tukin mota dan su. Wannan ai martaba ya wanke maka baki da. Akwai kuma lokacin da wai aka ce ya je kamar wani taro ne haka na wasu kamar kurame. Haka. To da ya je wajen kuramen akwai kuma irin makaɗa badujala din nan irin masu kaɗe-kaɗe ka san akwai wani abu mai kamar faifai da ake haɗawa biyu ana bugawa masu ƙara haka a yankin Cardiff ne a can Wales kenan al'adar su ce da kamar mandirin su ne dai shine tsaye wato sai yake cewa musu wai haba ai ban yi mamaki wai da kuka zama wato bakwaji kurame wai wannan kiɗan ya isa kashe muku kunnuwa kai da aka zo a yi ma kiɗa a yi maka a karrama ka abin nan kuma kano ya balle suke nan gaba kiɗa kaga wannan ai sai su je to muna murna da zuwan babban bako mana ya gwale mu gaba ɗaya a Kenya kuma irin ya je Kenya wata ziyara shikenan sai aka turo wata mata haka ta ba shi kyauta kasa in manyan mutane sun je wuri akan bisa al'ada sai a ba su furanni da sauransu shine sai kalli matan sai ce ai ke mace ce ko babbar magana
To ko ku ta irin wata shiga ta al'ada ne. Sai ta ce wannan to. Shi ne. Wannan babban gaci. Wai kuma akwai lokacin da ya je Hungary can a Budapest babban birnin Hungary din. Haka ita ma dai. To shine wai sai haɗu da wani ɗan Birtaniya a can haka suka gaisa sai yake ce mai amma ina jin baka daɗe a wannan birnin na Budapest ba ko sai ce ana daɗe mana me ka gani sai ce ai ban ganka da tulen ciki ba ban ganka da tulelen ciki. Wato shi a matsayin ra'ayinsa duk mutanen masu birnin da kana da tula-tulan ciki gare su. Ya gashi shi kuma gashi. Haka. An figir da shi irin yanayinsu da turawan Birtaniya. Haka kuma aka ce ya je wani tsibiri na Cayman Island. Wasu shekaru can baya wai shine sai aka kawo mai ɗaya daga cikin masu kuɗin tsibirin. Haka. Aka gaisa aka sha hannu aka abin nan ya gaishe shi aka abin nan. Wasu yake ce mai kufa yawancin duk kakannin kufa yan fashin kan teku ne ko? Lalle wanda za a ce ba mai maraba da wannan bako ba. To ai shi yasa wani lokaci da inda ya je wuri zaka ga yan jarida na biye da shi suna ta bin shi saboda kafa suna son yayi wata kwaba su ba da labarin da zai ta sa ana jin su a ko ina. Wannan haka yi. Akwai lokacin da aka ce ya haɗu da wani yaro mai shekaru 13. Ana ce mai Andrew Adams haka. A nan Birtaniya ne. Shine sai a wani gari Salford can Manchester kenan. Arewacin Ingila. Shi kenan da suka gaisa da yaro sai yake tambaya yaron me kake so ka zama in ka girma ka san irin abin da irin maganganun da manya kan yi da yara matasa sai ce ai ni so nake in zama dan sama jannati. Ya kalli yaron ya ce anya zaka iya zama dan sama jannati da kake da kiban nan ba za ka iya zama dan sama jannati ba. Kaga sai yaro ga baki ɗaya sai sare. Sai sa shi kuka ma. Wannan ga abin da ya fi kuka ma ai zai tun daga baki ɗaya uban ƙasa ya ce. Shi ne. Ba za ka iya zama. Sai kuma lokacin aka ce ya je can Australia ka san akwai 'yan asalin Australian waɗannan aborigines din nan baƙaƙe da suke can. Wanda suke to ya je shine wasu aka ce suna gaisawa da wasu daga cikinsu shine wasu yake tambayar su yana ce wai har yanzu kuna yaƙi da junanku kuna jefan su junanku da mashi. To ka irin waɗannan abubuwa ne. Ya zai to kuka baka ma san da rayuwar mu ba gaba ki. To shi yasa ake magana cewa dai shi Yarima Philip za a yi kewarsa kwarai da gaske. Rayuwa ta yi tsayi kuma dai ka san dama 'ya'ya hudu suke da shi da sarauniya. Da shi Yarima Charles sai ita Anne sai kuma Andrew bayan Andrew kuma ga Edward. Haka. Haka. Rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta yi tsayi. Haka ne kwarai da gaske. To Sani ban sani ba kai wani labari za ka bamu? To ni labarin na yau na farko labari ne na nadama. To. Wato wata mata ce a Ghana. To na ji. To irin tsohuwar karuwan nan ce. Dai matan nan ta shiga wani tasko. To. Kuma tana neman gudunmawa ta a nemi a taya ta da addu'a za a ce kenan. Allah sarki. Saboda mace ce da ta fara karuwanci tun tana karama. Allah sarki. To irin ta je ana irin hiran nan da ita a gidan rediyo. Sai take cewa ita fa zuwa wannan lokaci da ake hira da ita ta kwanta da maza 500. Subhanallah. Kuma daga shekara ta 2003 zuwa yanzu kaga kusan kimanin 18 kenan ta zubar da ciki sama da 26. Subhanallah. To gaba ɗaya dai a halin da ake ciki da yake tana tattaunawa ne da wani fasto rabaran. Haka dai kila irin ta je gaban shi ta yi irin waɗannan abin da ake kira confession kila ta yi maganar sai ta ce kuma kila ta hannun shi ya roƙa mata Allah a yafe mata. Allah zai yafe mata ko kuma ta daina saboda ta ce ita babban abin da ke damunta na kalubale shi ita wani lokacin ma babu abin da suke bata. Su waɗanda ta ke kwance da su. Ko cuta ce ta ce bata san me ke damunta ba. Wani lokacin za ta ƙi su amma kuma sai ta bige da komawa baya tana neman su. Allah sarki. To dai aka waye gari. Gashi yanzu tana nadama nadamar abin da ta yi. Haka. Kuma tana son ta daina saboda rayuwa ba ta kyau ba. Saboda duka ga baki ɗaya shekarar ta 34. Kaga ba ma wata da za a ce ta manyanta ba. Ba ta manyanta ba tun da kaga shekara 34 an zubar da shekara an zubar da ciki kusan sau 26. Subhanallah. Allah ne ma ta kwanan take gaban ba haka ba waɗannan
shekaru da ta kwashe ana zo da wannan cikin, kaga inda an zo da ƙara kwana ma da ai kowanne na iya sanadiyar da bata kai ma yanzu ba kwarai da gaske. To Allah ya sa wannan nadama da ta yi ta zama darasi ga wasu ba ma ita kaɗai ba. To da kai labarin nan na ita wannan mata da ta yi nadama ko take nadama, sai ya tuna min da wani labari da na taɓa gani shi ma na wata, ita ma tsohuwar 'yar gagara ce, tsohuwar karuwa ce, ita kuma a Kenya. A lokacin da an yi labarin ana cewa wai ta yi ritaya daga karuwanci ita kuma. Ana ce mata Sarah Motero, tana da shekaru 49 a lokacin. Ta yi ritaya. Kwarai da gaske. To kaga ba wani tsufa man na ita take. To a lokacin nan wato da ake lissafi wai ta kwanta da maza har 28,000. Ita kaɗai. Kuma ta kwashe shekaru kamar 23 tana wannan sana'a. Babbar magana. Wannan ba karamar. To sai mutar dai ta yi wannan ritaya ta ce kuma ba ta fata wasu daga cikin zuriyarta a ce su bisa haunta su yi irin wannan sana'a. Wannan kan sai dai a ce Allah ya zama darasi ga wasu mutanen. Haka. Tunda duk wanda zai kwashe wannan tsawon shekaru kuma ya ce bai ji daɗi ba. Masu tunanin shiga ina ganin darasi ne su ma. Haka kwarai da gaske. To a lokacin ma da aka yi wannan labarin har aka ce an mata kamar an tara kamar ajo za a ce kenan an tara kuɗi dai. Aka saya mata gona kuma aka bata makudan kuɗaɗe a wata wato a wani lardi na Kenya da ake kira Muranga. Amma dai duk da hakan dai ta ce ta yi nadama. Ta yi nadama kuma tana ganin mutane ya kamata su guji irin wannan sana'a, tun daga shi ma tana magana cewa ba ta fatan wani nata ya bi sawunta, kaga inda a ce abin kirki na ba za ta ce ba ta son ta samu magaji ba. Ina da ɗa ko kuma wani magaji na sai biyo ni baya. Haka, saboda a lokacin take cewa a rana ɗaya sai ka ga kusan mutum 20 take kwanciya da su ko ma fiye a lokacin da take da ƙuruciya. Lalle ta kwanta da waɗannan mazajen masu yawa 28,000. Karamin gari guda kenan wannan. To shine, to amma kuma wannan adadi na 28,000 ba za a iya ce to ya aka yi ma ta samu wannan adadi. Shin tana da wani kamar rajista ne mutane sun zo sukan sa hannu su kokoya dai ba musulun dai da aka yi aka samu waɗannan alƙalin ma ba. Wannan dai kan. To amma dai a ƙarshe dai ita wannan Sarah Motero aka ce ta yi ritaya kuma tana nadama ita ma kanta dangane da wannan abu. To Allah ya kare mu. Amin Sani. Ina ga anan ya kamata mu dasa aya, don haka a madadin Sani Ma'azu Kacako nake cewa sai an jima. To a gaida Ahmad Abba Abdullahi da Sani Ma'azu Kacako. Yanzu kuma ga wannan sanarwa. Cimoriyar damar da kuka samu daga labaran Hausa na BBC. Idan kuna so ku yi nasara, akwai buƙatar ku fahimci rayuwa. Samu karsashi ta hanyar sauraron labarai daga ko'ina a duniya. Saboda idan kun fahimci rayuwa, za ku iya yin komai. Ku yi amfani da damar da kuka samu. Kamo sashen labaran Hausa na BBC. To madalla ga kuma wasu sakonni da muka samu game da rahotannin da muka gabatar a cikin shirin. Kan zaben shugaban kasa a Chadi da Benin, Aisha Usaini Dangote ta ce aiko shakka babu wannan shugabanni su ne za su sake nasara, don Hausawa na cewa inda ake ruwa nan ake iska. Sai sakon Abdullahi Bello Gali Ilela ya ce Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a ƙare lafiya, Allah ya baiwa mai rabo sa'a. To kan makalar da muka wallafa a shafin intanet game da abu 8 da cin gurji yake yi a jikin ɗan adam, Hajiya Fatima ta ce Allah ya ƙara mana lafiya da kwanciyar hankali mai albarka. Sai sakon Baffa Bajoga yake cewa hakika gurji tsiro ne mai matukar amfani a jikin ɗan adam, kamar yadda masana suka shaida hakan. Da fatan al'umma za su dinga amfani da shi don samun dacewa da fa'idojin sinadaran da Allah ya yi a jikin wato shi gurji ɗin. To a shafin namu na intanet babban labarinmu na cewa abin da ya sa aka ɗage zaben shugabancin PDP a jihar Kaduna. Akwai labarin wasanni, Ronaldo ya sanya sharaɗin tafiya PSG, sannan Kane na shirin raba aurensa da Tottenham. Sannan kuma kun ji cewa ana zaben shugaban ƙasa a Chadi da jamhuriyar Benin. Za ku iya zuwa shafin namu na intanet bbchausa.com domin ku karanta ƙarin bayani game da zaɓukan.
To duka shirin safen kenan a madadin Raliya Zubairu da ta tsara shi da kuma Lawal Nuhu Suleiman, Nabila Muktar Uba ke cewa mu haɗu an jima a cikin shirinmu na hantsi da karfe 7:30 agogon Najeriya da Nijar.